idan ka aikata laifi sai mutum ya ce ai wallahu gafurur rahim, to ka zauna a reni. In ya zama wallahu gafurur rahim an karbi gafaran, to ai kaga ka sha, to ka shirya kuma in ba a karba ba yaya za ka yi. Domin an gafarta maka, ai sai ka je ne ka gane an gafarta maka. To da yawa mutane haka suke barnan su yi komai in an musu magana su ce ai wallahu gafurur rahim. Jama'a mun fahimta? Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu, idan har ƙarya yake yi ƙaryarsa tana kan shi. Wa in yaku sadiqan, in kuma abin da yake faɗa gaskiya ne, yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum, to sashin abin da yake alƙawarta muku zai same ku, zai same ku. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab, yace kuma Allah bai shiryar da mutumin da yake, mutanen da suke mutumin da yake mabarnaci makaryaci. To kaga shi ma ai ya shiga faɗa. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab, yace Allah bai shiryar da wanda yake mai yawan barna a bayan ƙasa, wanda yake makaryaci.